nan mu taho kwamfultuwa, za mu koma rumfan fultuwa. Assalamu alaikum Sadiya, Sadiya, Sadiya. Ke Sadiya? Dan Allah bar maganar jiya, amsa min mana, ni sulhu na zo fa a yi mana. Na san na bata miki, har da kastoma fa na zo miki. Kaga dakata, ka bar ni na shakata, cinikin ne ban sanyi da kai. Abadan Allah Sadiya, kin san dai Allah ɗaya, idi na san ki da arziki. Kamar dai ya zo sai ya turo sani da haziki, ko ya turo bulki da maliki. Daga maimai ma fatsa ya ki ji, idi kunyar ki yake ta ji. Allah sarki dan uwa, kai kake turo su suna siya, zo zauna tashi magajiya. To yau ne kun zo ku uku, me kuke so to a zuba muku? Sama kowa nan da 300, ni samun nama uku. Ai mai buri da wando. Kash, ba na son kashi, ba na son kashi, na ce miki ba na son kashi.